Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Yau darasinmu zan nuna muku yanda idan aka ba ku assignment a makaranta, yanda za ku duba shi cikin sauƙi ba tare da kun je Google kun tsaya kuna searching a kai ba, ko kuma kuna ɓata lokaci wajen yin typing. To darasinmu na yau zan nuna muku yanda in an ba ku kawai hoton abin za ku ɗauka za ku ga amsar ta yi appear a kai. Ku biyo mu a cikin wannan darasin namu. To da farko dai za ka buɗe data wayarka. In ka buɗe ta kamar haka, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Sai ka danna wajen searching sai ka rubuta Google Lens. Kamar haka Google Lens sai ka yi searching. Zai hasko maka kamar haka. To da yake ni na riga na yi installing, kawai open zan danna. Kai kuma a nan yanzu nuna ma install sai ka danna install. Bayan ya gama sai ka danna open. Kamar yadda kuke gani haka. Misali kai ɗan makaranta ne an baka assignment. To kana so ka duba assignment ɗin nan. To yaya za ka duba? Na farko sai ka zo sai ka danna wajen homework, an sa homework a nan ƙasa sai ka danna. In ka danna wajen homework zai nuno ma haka. Sai ka jira za su gama tantance ma wannan assignment ɗin naka cewa ya fito ko bai fito ba. Ma'ana sai ya yi clear tukunna. Ku ɗan dakata mu ga. To yanzu kamar haka za ku ga ya yi clear. Sai ka danna wannan alamar kamar ta hula sai ka danna kai. In ka danna a kai zai nuna maka haka yana searching. Kun ga mene what is a noun? Ga answer. Sai suka ce a noun is a part of speech that names a person, place, things, ideas or activity. To kamar haka zai nuno muku sai ku duba sauran. Ku ga sauran ma'ana sauran definition ɗin kina kai. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Da Allah ku daure ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa sannan ku share ɗin bidiyon mu. Mun gode.